Barka da zuwa zamanin mutane masu girman kai. Zamanin da mutanen sa ke yarda su rasa alakar da suka yi shekaru suna ginawa kawai saboda sun gaza cewa yi haƙuri. Barka da zuwa zamanin da mace ta gwammace ta bar gidan mijinta ta koma na iyayenta a maimakon ta ce yi haƙuri. Barka da zuwa zamanin da miji ya gwammace ya rasa iyalansa matuƙar zai samu jin cewa shi wani ne. Barka da zuwa zamanin da mutanensa kowa akan daidai yake. Zamanin da mutanensa ba sa taɓa yarda sun yi kuskure. Zamanin da mutanensa suka san komai. Zamanin da mutanensa ke ganin sun isa alhalin sun jahilce da za su zauna da junansu. Barka da zuwa zamanin da mutanensa suka gwammace su yi ta gardama da gaba da juna na tsawon shekaru a maimakon su furta kalmar yi haƙuri. Barka da zuwa zamanin da mutanensa ke ɗaurawa wasu laifukansu. Zamanin da mutanensa ke ganin su ne akan daidai. Barka da zuwa zamanin da mutanensa ke ganin rashin daidai a tare da wasu kawai banda kawunansu. Zamanin da mutanensa suka gwammace su yi ta faɗa da junansu a maimakon su ce yi haƙuri. Barka da zuwa zamanin da mutanensa ke takama da son kai. Zamanin da mutanensa ke so ko da yaushe mutane suke ba su haƙuri amma su ba za su iya yin hakan ba. Barka da zuwa zamanin mutane masu ɗan karen wayo, wayen da kodula sai ya sara musu. Zamanin da mutanensa saboda tsabar ganin girman al'amuransu yasa suka gwammace su rabu da waɗanda suke tare da su a maimakon su ce yi haƙuri. Barka da zuwa zamanin mutane masu jiji da kai. Zamanin da mutanensa ke ganin cewa sun sha ƙarfin su ce yi haƙuri. Barka da zuwa zamanin da mutanensa suka gwammace su yi baran-baran da abokansu ko masoyansu a madadin su ce yi haƙuri. Ku saurari labarai ku ji kuma ku gani yadda mutane ke halaka masoyansu. Aure ya mutu, sannan ahalin da a da yake ciki da farin ciki yau ya koma tamkar mahauta. Saboda me? Saboda muna jin cewa bai kamata a ce mu ne za mu ce yi haƙuri ba. Shin ko za ku iya yi min wata alfarma? Don Allah so nake a yanzu ku furta kalmar yi haƙuri. Ya kuka ji da kuka furta kalmar? Shin sunanku ya canja ne? Launin fatarku ko tsayin jikunanku sun sauya ne? Shin gyaran gashi ko kwalliyar da kuka yi sun lalace ne? Shin da kuka furta kalmar asusun bankinku ya yi ƙasa ne? Shin jinannakinku sun rage ne da kuka furta kalmar? Ko kuma kun kamu da cutar COVID-19 ne da kuka furta kalmar? To me yasa kuka zaɓi ku rasa abokan zamanku da masoyanku saboda girman kai? Me yasa za ku zaɓi ku rasa wannan tarayyar mai ban mamaki? Me yasa za ku rasa wannan abuta da kuma waɗanda Allah ya haɗa ku domin ku taimaki juna? Shin ko kun san kalmar yi haƙuri na iya canja rayuwarku har abada? A duk lokacin da kuka furta kalmar, to sulhu ne zai biyo baya. Za a sake samun zaman lafiya da lumana. Abota za ta sake ginuwa yayin da sabbin al'amuran ban mamaki za su ci gaba da wanzuwa. Ku yi haƙuri idan har na yi muku ba daidai ba, na zo da salama ne. Amma a shawarce ya ku ‘yan uwa, mu so junanmu domin junanmu. Kyakkyawan tunani shi ke haifar da kyakkyawar rayuwa. Ni ne ɗan uwanku a gwagwarmayar canji, wato Jamil Abdulrahman Mr. Writer. Mu huta lafiya. Ku danna like a channel ɗin Ra'is Studios, ku danna subscribe sannan ku danna alamun ƙararrawa domin samun bidiyoyinmu. Mun gode sosai.